Masu sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta hasken Alkhairi TV wanda muke kawo muku Hausa Novels. Idan ba ku shagala ba muna cikin littafin na mai suna Naila Yar Baiwa wallafar Hafsat Muhammad Arabi wadda aka fi sani da Memes Queen. Masu sauraronmu kamar yadda kuka sani kuna tare da Khadijat autar soyayya a cikin wannan shiri. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya idan kuna tare da ni a episode ɗin da ya gabata. Mun tsaya inda Naila ta tsinci kanta a wani yanayi yayin da ta shiga wanka na gane. Sannan kuma abu na biyu, a ƙarshe ta tsinci kanta a dining table. Momi na mata magana akan ta yi maza su tafi Islamiyya, ta ga kamar ba ta son zuwa. Tarkashi bayan Naila ita abin da za ta iya tunawa shine ta shiga wanka sannan kuma ta tsinci kanta tare da waɗannan muryoyin da take ji. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafi mai daɗi. Da ƙyar na ƙarasa ƙofar class ɗinmu don ina jin muryar Malam Umar yana ma Aisha shouting da alama hadda yake karɓa a hankali. Na ƙarasa bakin window ɗin. Na jima a tsaye ina tunaninta inda zan fara shiga ciki gigicewa na yi sakamakon wani irin shouting da Malam ya min. Duk na firgita na tsorata. Ke me kike a waje kike min leƙe aji? Wani irin yawun wahala na haɗiye sakamakon hango ƙatuwar bulalar da ke ɗin shi da na yi. Shiru ajin ya ɗauka sanda nake shiga duk jikina na ɓari. Naila, me yasa baki son Islamiyya? Wayi ya faɗa sanda ya nayi kneel down a gaban shi kaina a ƙasa don ba wanda bai san ban san Islamiyya ba. Tunda ba za ki yi magana ba to ki ban haddana. Shiru ne tare da zaro ido ina kallon shi sam na ma manta ya ba da hadda. Duk da ya nafi na tuna min amma sam na kan manta na bi. Haka na yi ta zara eyes ɗina ina ƙyafta su. Miƙon hannu maza, miƙawa ne hannuna sosai yake rawa a wannan lokacin na rintsa idona. Very tired wanda tuni na fara hawaye tsabar tsoro. Ina jin saukar bulalar na tashi tsaye ina tsalle tsabar zafi da ya addabe ni. Please malam wallahi ba zan sake ba don Allah ka yi haƙuri. Sosai nake ta mai magiya wasu daga 'yan ajin ina ji suna gulmata suna gwanda. Ai magani na kenan haka na gama karɓa na koma na zauna. Karfe 10 daidai muka fito break guri na nema na zauna ina tunanin abubuwan da suka faru da ni safiyar yau. Ina tunanin yadda zan bullo ma abin. Yau kin yi shiru lafiya Naila? Isha ƙawata ta katse min tunani. Kallanta nayi sanda ta zauna gefe na tana cin cingam. Here, Naila, have something. Kallanta nayi tare da girgiza kaina alamun a'a. Sake miƙo min ta yi still naki. Ke wallahi komai mutum ya baki sai ki ce ba za ki ci ba. Haba Naila, we are friends for crying out loud. Haba. No Isha, bana ci ne, that's why try to understand. Na faɗa cikin wani irin yanayi. Sake miƙo min ta yi Naila, karki yadda ki ci. Wata murya na ji na hau dube tashi na yi da sauri a tsorace gurin tashi na bige da cingam ɗin nata ya faɗa a ƙasa. Naila ina za ki dawo? Ina jinta amma ban tsaya ba sam dama jakata na hannuna. Fita na daga Islamiyyar da gudu. Na kusa kaiwa gida a sanda yaran neighbors ɗinmu suka tsaida ni. Naila ina za ki bayan ba a tashi ba? Kallanta na yi zan yi magana ne lokacin da na fara jin wannan stressful voices ɗin nan marasa daɗi ji tare da ganin wasu images waɗanda suka yi looking so real. Mota ce na ga tayo kan broda ɗin Sumi Khalil. Ta ɗauke shi san motar bata tsaya ba inda na ga Khalil kwance cikin jini yana neman taimako. Help me dan Allah. Naila, are you alright? Muryar Sumi ce ta katse ni hakan ya dawo da ni hayyaci na kalla Khalil da ke kallo na yana dariya tsab kayan da ke jikinsa da su na ganshi. Ban san sanda na buɗe bakina da ke rawa ba na ce zaka mutu yau, you are dead. Kallo na suka tsaya suna yi sororo san ban san lokacin da nake furtawa ba kawai naga ina magana ne and I can't control it. Wucewa na yi na bar su gun da gudu har na ƙarasa gida da gudu na buɗe gate ɗin. Baba mai gadi na tambaya ta amma san ban bashi amsa ba. Na yi na shige abuna ina kaiwa ƙofar falo muryar wanda na ji ya sa na kasa ƙarasa shiga ciki. Munib, na san yau Naila will be surprised tunda kun ba mu mamaki. We are not expecting you at all. Yes mommy, wallahi kawai Nib ya hana
na faɗa muku wai surprise yake so mu yi muku. Murmushi momi ta musu, but please Munib ban son takura, ka san akan Naila za mu samu matsala. Dariya su duka suka yi mata. Waya ta ce ta ƙara alamun message, hakan ya sa ne ƙoƙarin gudu, amma tuni momi ta ƙwalla min kira da sallama na shiga falon. Kallon da yayani ke min ne ya sa na ji jikina yana min wani iri don san ba mu shiri. Sisi na haka kika ƙara girma? Ya Nabil ya faɗa yana dariya. Ni ma murmushi na je na gaishe shi. Ya shi ne bai kai informing ɗina ba bayan even yesterday we spoke on phone. I'm sorry my darling sis, but now I'm here, we will have so much fun, right? Murmushi ne masa muna dariya. Ke baki iya gaisuwa bane ko shi kadai kika gani? Mai da duba na gunshi ne tare da taɓe fuska ta gaba ɗaya. Ina yini na faɗa kamar wacce aka matsan baki. Tsaki yayi ya tashi ya bar falon ba tare da ya amsa min ba. Dariya su momi suka kwashe da shi. Oh ya Allah, ina buƙatar hutu momi da sisina, na gaji. Let me rest for a while ko? Murmushi na mai ya tashi ya bi bayan Yanib. Naila, me ya dawo da ke a wannan lokacin iye? Ta faɗa tana kallo na. Ƙasa ne da kaina saboda rashin gaskiya. Naila, magana nake da ke. Momi, tsoro nake ji, ina jin muryoyi da I'm very scared. Kallo na take tana nazari na, amma Naila ya batun addu'o'in da na baki. Ban ce ki dinga yi kina yi ba. Shiru ne can na girgiza kai alamun bana yi. Me yasa ba kya yi? Na manta, na faɗa a hankali, gabana na faɗuwa gudun abin da zai biyo baya. Ina jiran na ji ta rufe ni da faɗa ko duka, amma sai na ji ta yi ajiyar zuciya. Sannan ta ce, ba komai Naila, zan ƙara tuna miki har da na bacci, ban so ki kuma ce min kin manta. Kina ji na ko? Daga kai na yi tare da gyara zama ina sauraron ta. Momi na mutum ce mai addini da riƙon ibada ga sanyin rai. Na san kin riƙe na falaki da nasi, zan baki yanzu addu'ar da zaki dinga yi duk sanda kika yi mugun mafarki. Ki bude kunnenki da kyau ki saurare ni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sau 3 zaki yi ki tofa a bangaren hagunki, sai ki juya kwanciyarki daga hannun da kika yi mafarki. In ya baki tsoro ma kina iya tashi ki yi nafila raka'a 2 a lokacin. Insha Allah zaki samu sassauci. Momi, insha Allah zan dinga yi. Murmushi ta har ta tashi za ta shiga kicin na tuna matar da na gani tabbas aljana ce ko ba a faɗa mun ba. Maybe ita ke mun magana. Momi, addu'ar kariya daga sharrin jinnafa. Naila, idan zaki kwanta bayan addu'ar nan da na baki, ki dinga karanta ayatul kursiyu 313. Kina ji na? Allah zai kare ki daga shafar sharrin masu sihiri da tsafi. Please, this time ban san in ƙara ji kin manta baby na. Tashi nayi da gudu na je na yi hogin ɗinta, ita ma hogin ɗina ta yi tare da mun peg. Ta wuce kicin, ni kuma na shige ɗakinmu don cire uniform ɗina. Nabila, don't you think Naila ta yi saurin girma? Oh please ni bacci fa na zo yi. Za ka dame ni da zancen Naila? Me yasa baka tambaye ta ba? Me yasa ta girman ba? Look, do not disturb me please. Sosai Nib ya ji takaici, shi ko Nabil da gangan ya mai hakan, ya san bai da hira da ta wuce na Naila, amma in ya ganta ya yi ta zare mata ido yana burga. Naila ba ta wuce shekara 13 zuwa 14 ba, amma girman jikinta zai sa ka ɗauki tafi hakan, ga yarinta sosai. Wayarsa ya ciro yana kallon fik ɗinta wanda ya ɗauka tun kan su koma hutu Malaysia, sanda ya ɗauke ta ba tare da saninta ba. Tana dariya shine akan sikirin ɗin wayar shi, sosai yake ƙara zoomin ɗin fik ɗin. Sam yana rasa me yasa yake bala'in son yarinya kaf cikin sisters ɗin shi. Girgiza kai yayi sanda wani tunani ya faɗo mishi. Maybe it's because iyayenta sun rasu, that's why he is just pitying her kawai. Ya faɗa a ransa sanda ya koma ya kwanta tare da rufe idansa. A can kuma ɓangaren Naila, cire uniform ɗina na yi na fito don taya momi na aiki. Shiru gidan kamar ba kowa, hakan ya sa direct na nufi kicin. Ganinta na ita da Asiya mai aikinmu suna ta fama aiki. Juyawa momi ta tana mun murmushi, ni ma murmushi na maida mata. Baby na, I thought kin kwanta, why are you here? Go and rest. Tab, dama Naila ba ta son Islamiyya Hajiya, ashe dawowa ta zo kawai ta taya mu aiki tunda dadi ya kusa shigowa, aikin zai mana yawa.
Hararta ne don na lura yarinyar na yawan shiga harkata, ni kuma I hate it, especially sanin mai aikin gidanmu ce, amma momi ta sake mata da yawa kamar 'yar gida, dama ko baki ce ba, bulldozer kawai ta yi tsaki. Naila, ban san rashin kunya, ba na hana ki wannan halin ba, kin san wannan fa ba halin arziki ba ne, I don't want it, don't repeat it again, okay? Yes mommy, me zan taya ki? Na faɗa sanda na ƙarasa shiga kicin ɗin. Ina shirin zama na yanka su karas ɗin ne muka ji ihu daga nebo ɗinmu. Ta sauri na ajiye abin da nake na tashi a tsorace. Anya lafiya gidan su maman Sumayya kuwa? Momi ta faɗa cike da tsoro sanda ta kalle ni, jikina ne ya yi min wani irin sanyi, especially da na tuna abin da ya faru da ni a yau gaba ɗaya. Asiya, hayaniyar ta yi yawa, yi maza ki je ki duba. Momi ta katse min tunanina, da gudu na bi bayan Asiya in aji momi na kira na, amma ina hankali na yayi gaba. Naila, Allah Ubangiji ya shirya min ke, ta faɗa ta ci gaba da aikinta. Muna fita mutane muka gani sun yi cincirindo a ƙofar gidan ciki. Muka nufa, duk gabana na faɗuwa, muna shiga muka fara ganin 'yan gidan na kuka gun Sumayya. Ƙawata na nufa da gudu. Sumi, lafiya, me ya faru? Why are you all crying? Kallanta na yi cikin kuka, dama kin ce zai mutu ɗazu da muka haɗu, gashi ya mutu. Cike da faɗuwar gaba nake kallanta. Sumi, wa ya rasu? Khalil mana, ya yi hatsari, dama kin ce zai mutu. Yarda su gefe ne ta jawo ta cewa zai mutu Khalil. Kallo na yayarsu ta yi. Naila, ya aka yi kika san zai rasu yau? Shiru ne gabana yana faduwa sanda wata mata da ke gefe ta yi mana magana mu yi shiru don kamar a lokacin ake magawar wanka. Ganin haka yasa Asiya ta ja hannuna muka fita zuwa gida. Nan Asiya ke ba momi labarin abin da ya faru. Dafa kirji momi ta yi cike da tsoro da mamaki. Ta kalle ni, Naila, how do you know Khalil zai mutu yau? Jikina ne yake bari, lura da haka ya sa ta ja hannuna muka koma falo inda ta sa ni gaba da tambaya. Ban ɓoye mata komai ba, na shaida mata. Amma me yasa baki faɗa min ba tun safe Asiya sai yanzu? Shiru nai, nan ta shiga min faɗa inda ta ce tabbas rashin addu'a da wasa da ibada ta ke jawo min wannan gane-ganen, don haka na dage sosai. Duk da haka tana cike da damuwa a wannan lokacin. Karfe 1 ya nafi ta dawo, kusan lokacin su yana Bil suka fito ɗakin su, nan momi ke shaida musu da su fita su je Khalil ya rasu, sai dai bata shaida musu abin da ya faru da ni ba. A wannan lokacin Sam already ta gama abinci. Bayan sun fita cikin ikon Allah da ke mahaifin baya nan, har sun samu sallar gawar don tare aka kai su, sai dai abinka da zamani har an gama. Ya maɗiɗi da zancen na ce zai mutu bayan sun dawo ne. Yayanib ya kira ni yana shirin mun magana. Dadi ya shigo cike da ɓacin rai. Karimatu tun kafin ya ƙarasa shigowa yake kwaɗa ma momi kira. Ina jin muryar dadi, gabana ya shiga faɗuwa. A falo ya tarar da mu, tsautsayi ya sa muka haɗa ido da shi. Daina kallo na ni mai ya kawai. Cikin sanyin jiki na mayar da kaina ƙasa. Nib ma shiru suka yi duka. Momi ce ta fito tare da amsawa. Alhaji, lafiya ka shigo kana wannan kiran? Ina fa lafiya, duba ki ga wannan banzan yarinyar bala'in da take son jawo mana haka kawai. Kallon mu momi ta ce, ni ku tashi ku shiga ciki, za mu tattauna da dadinku. Tashi dukanmu muka yi, ina ji yana ci gaba da faɗa. Na ce ki bari a kai ta gun inna kinki, gashi tun ba a kai ko ina ba za ta jawo mana matsala. Shashashar yarinyar nan kawai. Ina ji momi na bashi baki har muka shige ciki. Na daina jin su, zama na bakin bed, hawaye na gangarowa daga cikin idanuna cike da damuwa. Sista, me ya faru? Me ko zai faru bacin wannan yarinyar da kike gani ta je ta faɗa Khalil wai zai mutu, kuma gashi ya mutu? Dan kin san halin Alhaji Garba, duk yadda aka yi ya faɗa ma dadi ne. Ya tsaki. Me yasa dadi bai so na ya tsane ni? Rungume ni ta yi. Dadi bai tsane ki ba Naila, sam dan ba kya ji ne kuke faɗa, amma na san yana son ki. Yayin ni ko kallon mu bai yi ba, kuka nake sosai. Ina tuna da mahaifina na nan da rai, dole ni ma nawa dadin zai so ni, amma abin da ke damuna bai wuce yadda dadi ke nuna min kiyayya a ko ina ba, karara sai ka ce wacce na kashe mai mutum.
wanda ya kasancewa gun mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya, kenan shi ɗin mahaifi ne guna, ko da kuwa iyayena na nan da ransu, da ma yaransa da momi na so na sai Munif da Sam bai ƙaunata a yadda nake tunani yadda yake nuna ko in kula a kaina. Turo ƙofar momi ta ku zo, dining food is ready, kankace me da kowa yunwa ke damunsa. Tuni sun fice, yaya na fice ta riƙo hannuna, kowa ya zauna inda ya saba zama. Shiru kowa ya saboda abin da ke faruwa. Duk sanda muka haɗa ido da dadi hararata yake sosai, hakan yasa duk naji na takura da ƙyar na cusa abincin. Ranar dai haka na yi yini, tunda na ci abincin na koma ɗaki ban ƙara fitowa ba sai cin abincin dare. Ban san me ke tafiya a gidan ba sam. Kimin shiru, babbar cikinsu ta faɗa cikin tsawa. Dukansu jajayen kaya ne jikinsu tare da wasu irin zane. Gun kansa kana kallo kasan gun ana tsafi sosai. Mata ne ciki waɗanda kusan sa'annin nina sun fi yawa da na ƙasa da manya sai muzurai suke. Ranke ya daɗe, tun da Isha ta kasa ni a bani zan kawo ta. Dariya ta yi, ba za ki iya ba saboda baki da kusanci da ita sam, amma Isha za ta iya kawo mana ita. Ku sani samun Naila a cikinmu abu ne babba wanda na ji ma ina so samu a rayuwa, saboda tana da baiwa na musamman. Tare da ita za mu samu ci gaban da mu taɓa samu. Kuna fahimta ta ko? Sarauniyar mayu, suka faɗa a tare lokaci ɗaya suka yi mata sunkuya. Amma ranki shi dade, mun yi nasara kan nuna mata abin da zai faru, don makwabcinsu wanda har yanzu an fara zargin tana daga cikin mukinga. Isha is not enough, sai kin ƙara dagewa da kyau. Yau yaushe sun kai ɗaki da Isha suna ta maimaita maganar. Tun kui da kai Isha ta yi take faɗin yau Saturday, to na baki nan da sati ɗaya ki kawo min Naila wannan fadar, ki tabbatar kin ci gaba da dilmiyar da ita kan harkar ibada, don in tana yi tabbas za ta fi ƙarfinmu. Suka yi dariya, sauran 'yan gumma haka suka ci gaba da wannan dariyar. Lokaci ɗaya duka suka yi shiru. Wani ƙoƙo ne ƙato ya bayyana gabansu. Mu sha jini, Isha ta kawo mana, dole mu yi biki a wannan fadar yau. Nan Isha ta ɗauka tana wata irin dariya ta sha, da ta ciro ƙoƙon ta miƙa mana kusa da ita. Ita ma ta sha, haka nan suka ci gaba da sha. Daga ƙarshe bayan sun gama wata irin dariya suka sake gaba ɗaya, inda wurin ya ɗauka da ƙarfin dariyar da suke yi gaba ɗayansu da suka fara. A nan take kuma Isha ta zama kuliya, wato miyau mage, ta yi ta ɓace, wata ta zama kare, wata kuma ta zama tsuntsuwa. Da haka dukansu suka gama ɓacewa, hatta shugabarsu ma haka. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da mu a cikin tashar Hasken Alkhairi TV na YouTube channel. Sannan kuma muna cikin littafin na mai suna Naila Yar Baiwa, wallafar Memes Queen wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Kuna tare da ni mai gabatar muku Khadijat Autar Soyayya. Ku da subscribe da alamar kararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan ku biyo mu a episode na gaba don jin ya za ta kaya, sannan kuma me zai faru ga dai Naila. Kun ji dalilin dai abin da ke samunta, kenan mayu ne ke bibiyarta. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a gaba. Za a samu nasarar kai Naila cikin mayin nan ko kuwa, kuma ina makomar Naila a gidan nasu, yadda mahaifinta yake cikin damuwa da ita, sannan ƙarshe an fara zarginta a dangane da maita.